أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa musulmai ya kamata mu ji tsoron Allah idan muka tako social media mu rika faɗa abin da ya dace, mu rika ɗora abin da ya dace, mu rika kallon abin da ya dace, mu rika sauraron abin da ya dace. Wannan zamani da muke ciki ‘yan uwa musulmai ya kamata mu gyara ɗabi'unmu da halayenmu. Na gamu da wata Nafisa Abdullahi a cikin social media tana yi wasu maganganu. To kuma sai ni gamu da wasu mutane, ni gamu da wani yana irin da ya nuna dai abin da ta faɗa bai dace ba. Har yana ikirarin cewa an ne ya kamata ta aura. Subhanallah. Yanzu kai da kake faɗa hakan, idan aka ce ma ƙanwarka hakanan ba za ka ji daɗi ba, to ita yayanta zai ji daɗi ne? Yayanta ita ma ba zai ji daɗi ba, kamar yadda idan aka ce ma ƙanwarka hakanan ba za ta ji daɗi ba, ita ma yayanta ba zai ji daɗi ba. Sannan iyayenta ba za su ji daɗin irin waɗannan maganganu da kuke yi ba. Duk abin da kuka gaya ma mutum a social media ko kuna ɗebe mai albarka ko kuna wani abu, iyayensa ba su jin daɗi. Kamar yadda idan aka yi muku kuma iyayenku ba za su ji daɗi ba. Abin da ka san ya an yi maka naka za su ji ciwo, kai ma za ka ji ciwo, bai kamata ka yi ma wani ba. La yu'minu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shina cewa la yu'minu ahadukum hatta yuhibbu li akhihi ma yuhibbu li nafsi. Duk abin da baka sa a ce ma kakkacin mu haka. Duk abin da baka sa a yi makananka ko ƙaunarka ko wanka ko yayarka, ga ka yi ma yayan wasu ko ƙannan wasu. Duk abin da ka san an ka ce maka ba za ka ji. Kai yanzu idan aka ce ma arniya kamata ka aura, za ka ce an ci mutuncinka. Amma ita kana ce mata haka nan. Kuma musulma ce fa, ba fa addini ta hita ba. Kawai dai ta yi wasu maganganu na waɗanda ba su dace ta yi su ba a matsayinta na musulma. Amma ba addini ta hita ba. Bai kamata ka ce ta auri arni ba. Duk da dai ka faɗi haka nan ne ba wai kana ba ta shawara ba. Amma idan ranmu ya ɓaci muka yi fushi, ya kamata mu rika sarrafa fushinmu, mu rika faɗin magana da ta dace. Yanzu kai ka ce hakan. A matsayinka na musulmi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk musulmi dan uwan musulmi na. ‘Yar uwarka musulma ta yi abin da ba daidai, ai ba haka ne ya kamata ka yi ba. Sai ka dawo ka nutso shi daga hanya. Wancan abin da ki bai kamata ba, wancan abin da ki ba mu ji daɗi ne ba. Abin da ya dace kenan ka yi. Jama'a, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kuffa alayka hadha, sai da hiddo harshe ya nuna Mu'az. Yana ce sahabin shi Mu'az yana ce mai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana ce mai kuffa alayka hadha, ka kiyaye wannan harshe, ka kiyaye shi. Ya kamata mu san kiyayewa, kan mu zo mu yi maganar da za a zuwa ai ta luhuta mu ce wuta ba mu je ba dalilin harshe. Ya kamata mu gyara. Duk abin da ɗan uwanka musulmi ya yi, duk irin abin da ya yi wanda ya saba ma addini, ba zagi ne za ka yi ba ko cin mutunci ne. Marmakin kai ka samu lada sai ka zo ka samu zunubi. Saboda Allah subhanahu wa ta'ala da kansa ya ce la ikraha fid din. Babu dole a cikin addini. Kenan za ka iya nuna mutum za ka iya nuna, ai ba wai an ce wai sai wanda ba musulmi na ba. Ba sai an ce sai wanda ba musulmi na an ce la ikraha fid din, ma'ana in ya gara mai shigo in bai gara ma. Ko ku da an musulmai akwai abin duk to ko kai musulmi an ka ce maka
wani abin ga bai da kyawu sai ka ce sai ka yi, ba a matsa ma ka gyara, amma dai ka san an faɗa maka ne. Babu takura a cikin addini, bai yiwa kai ta zagin mutum kai ta ci min mutunci saboda ya ɓata, wa'azi da kai mai. Yau inda ana zagi da cin mutunci, inda suna gyara da tun da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da shi zai fara yin. To zagi haramun ne, kuma cin mutunci ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a huɗubar shi ta ƙarshe ya nusashe mu da cewa da rayukan ƴan uwanmu da dukiyarsu da mutuncinsu haramun na ga yin mu taɓa su. Haramun ne mu taɓe su. Kana cewa ta je ta auri arni, nan ka ci mutuncin ta yi. Wallahi ka ci mutuncin ta. Yanzu kai idan aka ce ma ka je ka auri arniya sai ka ce an ci mutuncin ka a matsayin ka na musulmi. To ita ba musulmata ba addini da ita ba, balle a ce mata auri arni. Ya kamata mu gyara ƴan uwa musulmi. Allah ya gyara mana, Allah kuma ya sa mu dace. Allah kuma ya ɗora mu akan hanya ta dai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.